Masu sauraro, barkanku da warhaka. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Jamil Abdulrahman, wanda aka fi sani da Haiman Raees ko kuma Mr. Writer. Barkanmu da saduwa a cikin wani sabon shirin mai suna Darussan Rayuwa kashi na 3. A cikin wannan shiri za ku ji mu ɗauke da wani labari mai taken Illar Haɗama. An yi wasu yara 'yan biyu waɗanda suka yi matuƙar kama da juna. Saboda tsabar kamar da suka yi, hatta mahaifiyarsu wani lotan rikicewa take yi ta kasa gane wane ne Hassan ko Husaini. Amma da suka fara girma, sai halayensu suka fara bambanta a wasu al'amura na yau da kullum. Misali, Hassan yana da abokai sosai, amma shi Husaini ba shi da su. Haka kuma Hassan yana son kayan zaƙi sosai, yayin da shi kuma Husaini ya fi son abu mai yaji. Hallau kuma dai, mahaifiyarsu ta fi son Husaini, shi kuma mahaifinsu ya fi son Hassan. Babban abin da bambanta su kuwa shine, shi Hassan baya son kansa fiye da kowa, amma shi ko Husaini ya kasance haɗamamme ne kuma gani yake yafi kowa iya komai a koda yaushe. Da mahaifinsa ya ga sun girma kuma gashi tsufa ya fara kama shi, sai ya yanke shawarar ya raba dukiyarsa ya ba kowanne kaso guda domin su kama sana'a. Amma sai Husaini ya ki amincewa da wannan shawara, ya ce shi sai dai a saka musu gasa, duk wanda ya ci a bashi dukiyar duka. Hassan ya amince da wannan magana. Daga nan sai mahaifinsu ya saka musu wannan gasa. Gasar da ita ce, kowannensu zai yi tafiya mai nisa iya iyawarsa, amma ya tabbata ya dawo kafin rana ta faɗi. Iya nisan tafiyar da mutum ya yi, ya dawo akan lokaci, iya yawan dukiyar da za a bashi. Da yake Hassan yana da wayo, da ya fita da safe sai ta tafiya a natse har azahar ta yi masa. Daga nan sai ya tsaya ya yi sallah a wani gari, kuma ya tara shaidu ya shaida musu cewa shi iya tafiyar da zai iya yi kenan. Daga nan ya koma gida akan lokaci. Shi kuwa Husaini tun da ya fita ya runtuma a guje, bai tsaya ba sai da aka yi la'asar. Daga ƙarshe gajiya ta hana shi dawowa gida da wuri, sai ma da aka je aka ɗauko shi. Ƙarshen labarin kenan. Darasin labari: ya kai ɗan uwa, ka sani cewa zama haɗamamme a rayuwa babu abin da zai ja maka face wahala da kuma rashin samun galaba akan abin da kake so. Ka sa a ranka cewa abin da yake rabonka ne, duk rintsi duk wuya zai zama naka. Kada ka so kanka fiye da kowa, domin a ƙarshe za ka rasa kowa kuma za ka rasa komai. Ya ku yan uwa, mu so junanmu domin junanmu. Kyakkyawan tunani shi ke haifar da kyakkyawar rayuwa. Jamil Abdulrahman, Haiman Raees, Mr. Writer ke ce muku sai mun sake saduwa a cikin wani shirin. Mu huta lafiya.